sharrin duk duniya makayina. Kai ne ka ban dama gani yau da kokona, tayani hikimar zance na tsara baitina. Mun amarya da ango sun yi auren soyayya. Lokaci yayi lokacin ku ne auren sunna, Ibrahim angon Nafisa auren soyayya. Abin nazarce zan gaida shugaban kowa, abban Fadima angon Khadija dan baiwa. Masoyin mu ne a gabansa babu san kowa, sunar tasa ce har yau muke tarayawa. Domin saman zo Allah ka sawa auren albarka. Lokaci yayi lokacin ku ne auren sunna, Ibrahim angon Nafisa auren soyayya. Baitukan zan rera gunku yan gata, Nafisa Ibrahim yanzu kun ga kun yi rata. Kun yi zarcen makiya kun bar su sai girma, ba su rata kamu ku zai wuyar zuma. Amarya da ango auren ku yanzu komai ya soma. Sana amarya Nafisa mu shi 'yar gata, ga shawara ta a gare ki gimbiyar mata. Zancen iyayen mu rike sarauniyar mata, Nafisa moshi na san kina da san bauta, kina da addini tarbiya komai naki da tsafta. Lokaci yayi lokacin ku ne auren sunna, Ibrahim angon Nafisa auren soyayya. Yake mijinki a gidan ku sai ku yo bauta, mi shaide ki ai dangin kina da san kyauta. Ki zan biyayya ga miji kullum ki zan fata, Allah ya kare ku ga dukkanin bashiranta. Ki so mijinki ki rike da ramba wasa kan mata. Lokaci yayi lokacin ku ne auren sunna, Ibrahim angon Nafisa auren soyayya. Sannan ango na Nafisa dan gidan manya, sannan ango na Nafisa ba ka yin ƙarya. Nafisa na son ka agun ta karkayo sanya, na san za ka ba ta kulawa ba ta yin kuka. Rike amana a gidanka za ta zauna Ibrahim. Ka zama jarumi a cikin su sanni tauraro, ga shawara ta na Nafisa ka ji sauraro. Nafisa yau dai ta zama ta kase taro, ci da sha da tufafin ta karkayo ƙauro. Damke amaryar ka Nafisa tarbiyar ta a hannunka. Lokaci yayi lokacin ku ne auren sunna, Ibrahim angon Nafisa auren soyayya. Ga amarya da ango, Nafisa yau ga Ibrahim, kun yi auren soyayya. Ku rausaya an ba amarya, bakar bikin ku dan juya. Zaman ku kar ku yi jayayya, mahassadan ku ba kunya. Nazifu bujan na shirya, betin auren ku na soyayya. Nafisa Ibrahim, Nafisa Ibrahim, Nafisa Ibrahim.